soyayya daɗi so ka ne Aisha. Nai maka suna tun kan mu yi aure abban Aisha. Uba ga yana fatan da nake yi ban ruwa na sha. Ka san mata yi ado sha kallo. Ummin Aisha, Kai ne tauraron da ya bullo. Ummin Aisha, Mai suna ɗora ni a lilo. Zo mu yi shillo. Kar ka guje ni ayyo wani balo. Abban Aisha. kai maki suna tuka mai aure ummin Aisha. Kare gidana fatan da nake yi mai ruwa na sha. Ummin Aisha sarautar mata, Abban Aisha. wuri na ki zama matata. Abban Aisha. Kuna ki zama mawar mata, so ɗar gata. Kogin sauyi ya zo wani sai muna shi na shasha. Nai maka suna tun kan mu yi aure abban Aisha. Uba ga yana fatan da nake yi ban ruwa na sha. Kai ka jibinci da kallon rana. Ummin Aisha, Kar ka guje ni uban ƴaƴana. ummin Aisha, Wuri na ka zamanta mijina. Zo mai sona mai neman ya raba mu da kai na kiran sha sha sha. kai maki suna tuka mai aure ummin Aisha. Kare gidana fatan da nake yi mai ruwa na sha. Kin ga zama in an yi da gaske, Abban Aisha. zaki ga al'amari yayi haske. Abban Aisha. Duk matsaloli na sa warke in an haɗa ni da ke. Alkawarin juna zo mu rike karmi shi wisha. Nai maka suna tun kan mu yi aure abban Aisha. Uba ga yana fatan da nake yi ban ruwa na sha. Sanda na kwanta na yi mafarki. Ummin Aisha, Mun shiga birnin so mai haske. ummin Aisha, Sai su kowa ka kai kan doki kamar ɗan sarki. Ya wadira da zama mai zaki mu ɗebe su mu sha. kai maki suna tuka mai aure ummin Aisha. Kare gidana fatan da nake yi mai ruwa na sha. Ni maka suna tun kan mu yi aure abban Aisha. Uba ga yana fatan da nake yi ban ruwa na sha. Yayan uwa muna muku albishir da sabon YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗan Ƙasa TV. An ƙirƙiri wannan YouTube channel ɗin domin nishaɗantar da ku da abubuwa masu ban mamaki, kai har da ban dariya. Kai ba nan muka tsaya ba, za mu riga kawo muku comedy kala-kala, series film da waƙoƙin Hausa, kai har da waƙoƙin soyayya. Har da ku manta Ɗan Ƙasa TV channel. Za ku mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa sannan ku mana liking. Ɗan Ƙasa TV channel yana godiya ga ɗimbin masoya. Ɗan Ƙasa TV channel za su fara nuna fim ɗinsu mai suna Mahaƙurci a duk ranar Juma'a karfe 6 na yamma. Ɗan Ƙasa TV muna godiya, ku sha kallo lafiya.